Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku dai jama'a. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi amfani da auto clicker. Da yawa ina jin mutane suna mun magana a comment shine masu bidiyo akan auto clicker. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi amfani da GC auto clicker. So abu na farko da za ku yi shine za ku je cikin Play Store ɗinku za ku yi downloading ɗin GC auto clicker. In kun yi downloading ɗin shi kun yi installing ɗin shi shine za ku zo ku taɓa shi kamar yadda kuke gani. Za ku zo nan cikin shi ne yana da features abubuwa dai daban-daban kamar yadda kuke gani. Akwai premium, kuna gani akwai premium, sannan ga VIP nan da sauran abubuwa dai wanda za ka iya amfani da auto clicker din nan wajen game mining da sauran abubuwa. So but mu za mu yi amfani da shi ne wajen yin mining kamar yadda kuke gani. Za ku taɓa start inda kuke gani kamar yanzu nan za mu taɓa start, kuna gani. In mun taɓa start zai nuno mana haka kamar yadda kuke gani. To wannan za mu yi selecting ko hannu guda nawa muke so ya fito. Kamar za ku ga akwai single point, akwai multiple point, ga sunan ga record mode nan, kowane kake so za ka taɓa kamar yadda kuke gani. So a wannan bidiyon za mu yi amfani ne da wannan multiple din nan kamar yadda kuke gani. Sai ku danna start. Bayan kun danna start shine za ku je Telegram kamar yadda kuke gani. Wannan na yawo ko ina. Za mu shiga Telegram kamar yadda kuke gani. Wannan ya yi kawo mu Telegram kamar yadda kuke gani. Wannan yana yawo, stick din nan da kuke gani yana yawo, gashi nan yana yawo a ko ina. To za ku ga ya faye dogo. In kuna son ku rage shi za ku zo nan ƙasa kamar yadda kuke nan ƙasa din nan za ku taɓa nan. Kun ga ya koma guncu kenan. Za ku sanya ku yi ƙara mai tsawo kuma sai ku taɓa nan. To amma ƙara mai tsawo haka da tsawo bai da wani amfani. Za ku mai da shi haka in za ku fara mining kenan kamar yadda kuke gani. Nan wajen da za ku danna ne ma'ana start kenan. Inda kuke gani nan wajen play din nan, nan ne wajen da za ku taɓa ku fara kamar yadda kuke gani. Na yi cycling din shi, nan ne wajen da za ku taɓa. So in kun ji daɗin wannan bidiyon ka ku manta da ku yi subscribing din wannan channel din, sannan ku yi liking. Sannan kuna buƙatar maku bidiyo akan yadda za ku yi unbanning din TikTok account ɗinku da Telegram account ɗinku, to ku yi mun magana a comment.